Injiniya Lawal Aliyu Daura ya ce zaman lafiyar kowace ƙasa shine ke kawo mata ci gaba ya kuma bunƙasa tattalin arzikinta. Ya ƙara da cewa irin halin da ake ciki yanzu na rashin tsaro ya dagula komai ta yadda ba a rayuwa cikin walwala ba kamar shekarun baya ba. Saboda rashin zaman lafiya, duba abin da ke faruwa ga Zamfara, duba abin da ke faruwa ga Katsina, baya da abin da ya faru a Maiduguri. Tattalin arzikinmu ya ragu, iliminmu ya ragu, zaman lafiya babu shi, kwanciyar hankali babu shi, wato babu ma lokacin da za ka iya fita ka je ka nemi abin da za ka shi isasshe wanda hankalinka zai kwanta har ma ka samu ka yi bacci da ido ko da yaushe kana bacci da ido ɗaya ne. So a rayuwarmu ta yanzu da muke ciki babu wani abu da ya fi mana kokari mu samu Allah subhanahu wataala ya daidaita mana kasanmu, ya daidaita mana yanayin da muke ciki na wannan rashin tashin hankali da muke fama da shi. Shi ma wani mai sarautar gargajiya daga jihar Plateau, Alhaji Usman Yusuf Marafan Namu, ya jingina taɓarɓarewar rashin tsaro na ƙasar nan akan tun lokacin da 'yan siyasa suka rage wa sarakunan gargajiya ƙarfin iko a ƙasa na ɗora shugabannin siyasa saman su ta yadda babban basarake bai iya yin wata tafiya sai ya sanar da shugaban ƙaramar hukumarsa, inda ya ce ya kamata a gyara wannan. Shi ciyaman na ƙaramar hukumar nan a ajiyun gwamna yake sai inda ya yi da shi. Yau kamar babban sarki na Plateau, Bangon Jos, yau in zai fita sai ya je ya sami local government chairman din shi. Kaga kan bai yi ba, babba ne, ba shi da uzurin kanshi. Mu dawo kowa ya koma gida, mu fara daga grassroots, mu san darajar wayannan sarakuna namu na gargajiya, saboda 'yan siyasa har ga Allah ba sa kyautata musu. Yau sarkin yayi abu yana tsoron ya fito ya faɗa, gwamnati za ta sa shi a gaba. Wannan ba yi bane. Daga ƙarshe sun buƙaci 'yan Najeriya su taimakawa gwamnatin tarayya da ta jihohi da bayanan sirri don kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya wanda ya gagari kundila, duk da cewa hukumomi sun ce suna bakin ƙoƙarin su na shawo kan lamarin. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sani Yusuf Nasarawa, labarin Liberty.